gane. Wannan mai barkwancin nan, this man, wannan mai barkwanci ya faɗa money don't finish. Don't finish? No money. Ba kuɗi. Shi ne kuɗi. Shi ne kamero. Kai ka sai. Kyale ka zan yi ka suma wallahi. Kyale ka zan yi ba zan tare ka ba. Ma ku ci yayyafa mai ruwa. Na kyale yayyafa masa ruwa. Ni ma sai an yayyafa mu. Wallahi ni ma sai an yayyafa mu. Kabar gani na tsaye faduwa zan yin anjima. Na kina sake ka. Haka kurin aje a zo wannan ɗaya bata gari ba sha bakwai ta lalace. Wannan damuwar ka ne kai ka sani ni na sa ka je amma aikata hakan kai ma hadda kai ma sai na yi maganin ka wallahi. Ogani kuma me malam me a'a ni ma cin kwalar ka zai malam me barkwanci malam me kin da